Wasikar Yohana ta 3 aya 2 na cewa, ya ƙaunatacce na, ina addu'a ka samu zaman lafiya ta kowace hanya, da kuma lafiyar jiki, kamar yadda ruhunka ke zaune lafiya. Yohana ta farko Sura 5 aya 14 da 15. Wannan ita ce amincewarmu a gabansa, wato, in mun roki komai bisa ga nufinsa, sai ya saurare mu, in kuwa muka san komai muka roka yana sauraron mu, mun tabbata mun samu abin da muka roka a gare shi kenan. Sai kuma littafin Filibiyawa Sura 2 aya 13 da ke cewa, domin Allah Ubangiji shine mai aiki a zukatanku, ku nufi abin da ke kyawawan nufinsa, ku kuma aikata shi. Ishaya 53 aya 4 da kuma aya 5. Ishaya 53 aya 4 da kuma aya 5. Amma ya ɗaure da wahala, wadda a ainihi ta mace, raɗaɗin da ya kamata mu ne za mu sha shi. Mu kuwa muna tsammani wahalarsa hukunci ne Allah yake masa, amma aka yi masa rauni saboda zunubanmu, aka daddoke shi saboda muguntar da muka aikata. Hukuncin da ya sha ya ‘yantar da mu, dukan da aka ta masa ya sa muka warke. Matta 8 aya 17. Wannan kuwa domin a cika faɗar annabi Ishaya ne cewa, da kansa ya ɗebi rashin lafiyarmu ya ɗauki cuce-cucenmu. Littafin Bitrus ta farko Sura 2 aya 24. Shi kansa ya ɗauki zunubanmu a jikinsa akan gungume, domin mu yi zamanmu matattu ga zunubi, rayayyu kuma ga adalci. Da raunukansa ne aka warkar da ku. Littafin Galatiya Sura 3 aya 13, 14 da kuma aya 29. Almasihu ya fanso mu daga la'anan nan ta shari'a, da ya zama abin la'ana saboda mu, domin a rubuce yake cewa, duk wanda aka kafa a jikin itace la'ananne ne. An yi wannan kuwa domin albarkan nan da aka yi wa Ibrahim ta saukar wa al'ummai ta wurin Almasihu Yesu. Mu kuma ta hanyar bangaskiya mu sami ruhun nan da aka yi alkawari. In kuwa ku na Almasihu ne, ashe ku zuriyar Ibrahim ne, magada ne kuma bisa ga alkawarin nan. Sai kuma Kolosiya Sura 1 aya 12 zuwa 14, da kuma Sura 2 aya 10 da kuma 15. Kuna gode wa Uba, wanda ya maishe mu, mu isa samun rabo cikin gadon tsarkakan da ke cikin haske. Ya tsamo mu daga mulkin duhu, ya maishe mu ga mulkin ƙaunataccen ɗansa, wanda ta gare shi ne muka samu fansa, wato gafarar zunubanmu. A gare shi ne aka kammala ku, wanda yake shi ne shugaban dukkan sarauta da kuma iko. Ya kwace makaman masarauta da na masu iko, ya kunyata su a fili, da ya yi nasara a kansu a kan gice. Ibraniya Sura 9 aya 12. Almasihu ya shiga wuri mafi tsarki sau ɗaya tak, ba ƙari, ba kuwa ta jinin awaki ko na ‘yan marƙa ya shiga ba, sai dai ta nasa jini. Ya samo mana madawamiyar fansa. ‘Yan uwana, a shafi na gaba, abin da za mu yi shi ne za mu duba dangantakar warkaswa da kuma tsawon rai. Za mu duba yadda biyayya da maganar Ubangiji zai iya tsawanta rayuwarmu, mu kuma samu mu yi zama cikin ƙoshin lafiya.